Bincike tare da duba wayar miji da wasu matan kan haifar da rashin jituwa ko jawo mutuwar aure a wasu lokutan. Ya ke ‘yar uwata, me ya kai ki binciken wayar mijinki? A duk lokacin da kika ce za ki yi bincike a cikin wayar mijinki, to kin shirya tarowa kanki abin da zai iya ruguza kwanciyar hankali gami da natsuwarki. Idan ma aka yi rashin sa'a, dalilin binciken wayar mijin naki sai ya zamo silar rugujewar zaman lafiyar da kuke yi a tsakaninku, wanda hakan ka iya zame miki babbar cuta da damuwa a cikin rayuwa. Ki yi ƙoƙarin nesanta kanki daga wayar mijinki. Abin nufi shine, kada ki ce za ki ɗauki wayar mijinki ki yi bincike a ciki. Yin hakan babban kuskure ne a gare ki kuma babbar masifa ce. Ya ke ‘yar uwata, menene kike buƙatar gani a cikin wayar mijin naki ne? Shin idan kin iya binciken wayarsa, za ki iya gano abin da ke cikin zuciyarsa ne? Da dai za ki gane, to da kin yi wa kanki ƙiyamun laili. Ki raba kanki da leƙen cikin wayar mijinki a duk lokacin da yake amfani da ita, ko kuma ƙoƙarin ɗauka ki duba a lokacin da ya ajiye ta baya kusa. Yin hakan zai fiye miki alkhairi, tare da samun nutsuwar zuciya a zamantakewar aurenki da mai gidanki. Da yawan mata a wannan zamanin sun ɗauka cewa ta hanyar binciken wayar miji ne kaɗai za su iya sanin sirrin wasu abubuwan da mazajen nasu ke ɓoye musu. To sai dai kuma abin da ba su sani ba shine, ba fa nan gizo ke sakar ba. Don haka ‘yar uwa sai ki yi hattara. A cikin dukkanin zamantakewa ana buƙatar ƙauracewa abin da bai shafi mutum ba, musamman a zamantakewar auratayya. Don haka ‘yar uwa, ki zamo mai taka tsantsan da abin da zai iya zame miki damuwa a cikin gidan aurenki. Gyara kayanka dai bai taɓa zamowa sauke mu raba ba.